أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وبعد ني ناصر يوسف غاونا متمكين غومنان جهار كانو كومو وندا ييوا جمعيير اي بي سي تاكر غومنا ازابن ديي غباتا ina yiwa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ina kuma mika godiya ga al'umar jahar Kano bisa fitowa da suka yi domin kada mana ƙuri'u a ranar Asabar 18 ga watan Maris na shekarar 2023 magoya baya da masoya na sane da cewa mun kaiwa hukumar zabe ta ƙasa wato INEC korafe-korafe na matsaloli da suka faru a wannan zabe domin su duba su sake tantancewa kuma su bada damar a sake zabe a wuraren da matsalolin suka afku sabanin sanarwa da ta yi na wanda ta ce ya ci zabe amma a yau 29 ga watan Maris hukumar zaben ta dada tabbatarwa da dan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zabe anan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya bamu in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da yafi alkhairi don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar kaddara daga Allah shi wanda Allah ya baiwa muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da kasar mu Najeriya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh